Abdullahi Umar Ganduje ya ce lokaci bai yi ba domin ayyana wani a matsayin ɗan takarar gwamna na APC a 2027 a jihar Kano. Tsohon shugaban APC na ƙasa ya gargaɗi magoya baya kan cewa gaggawar ayyana 'yan takara na iya raba kan jam'iyya a jihar. Rikicin siyasa ya fara tashi ne bayan wasu manyan 'yan jam'iyya sun fara tallata Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan takara a 2027. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi mambobin jam'iyyar da su daina gaggawar tallatawa ko ayyana wanda suke son ya tsaya takarar gwamna a zaben 2027. Wannan gargaɗi nasa ya biyo bayan yadda wasu kusohin jam'iyyar suka fito fili suka ce Sanata Barau Jibrin ne za su marawa baya a takarar. A hirarsa da BBC Hausa, Ganduje ya ce irin wannan gaggawar na iya haifar da rikici da rabuwar kai, musamman ma a wannan lokaci da jam'iyyar ke ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kanta. Daga cikin waɗanda suka janye kalamansu akwai Baffa Takai, wanda ya nemi afuwa daga mambobin jam'iyyar saboda rawar da ya taka wajen tayar da batun tun da wuri. Ganduje ya gargaɗi 'yan APC a jihar Kano. Jaridar Leadership ta rahoto cewa Ganduje ya ce bai kamata a fara faɗin cewa wannan ya fi wancan ba, domin irin wannan hali zai janyo matsaloli cikin jam'iyya. Ganduje ya yi gargaɗin cewa ya kamata mutane su daina tallata 'yan takara da sunan cewa wannan ya fi wannan, domin wannan halin zai kawo rabuwar kawuna. Ya bayyana cewa jam'iyyar za ta kai ga lokacin da za ta buɗe ƙofar zaben 'yan takara, kuma idan lokaci ya yi waɗanda suka cancanta za su fito. Bayani game da taron APC a Kano. Rahotanni sun nuna cewa a wani taron masu ruwa da tsaki da APC ta yi a Kano, mahalarta taron sun bayyana cewa suna jiran umarnin Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ya fayyace hanyar da jam'iyyar za ta bi. Sai dai duk da haka har yanzu akwai masu fitowa suna ayyana wanda suke so ya tsaya takarar gwamna, abin da ke nuna cewa har yanzu ba a gama shawo kan lamarin ba. Wasu jigajigan jam'iyyar sun nuna fargabarsu cewa idan ba a yi taka tsantsan ba, gaggawar ayyana gwanaye ka iya lalata daidaituwar jam'iyyar kafin babban zaben 2027 da ake tunkara. Masu sharhi na ganin cewa irin wannan gargaɗi na Ganduje na iya zama wani mataki na kare martabar jam'iyya da tabbatar da cewa ba a sake maimaita matsalolin rabuwar kai da jam'iyyar ta fuskanta a wasu jihohi ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.